this beat. DJ Master ne tare da MBM soyayya ce so ne soyayya so ne soyayyar ki yau ta kama zuciya ga lokaci yanzu da baya da zan iya ki tausaya ki ba mu kullin zuciya soyayya ta kama zuciya so ne soyayya a farko na fara sau wata yariya mai na fuska kamar farin dan goro a gani na wuce aire ne ashe ta ci amana ta amma ba kuma aure sunna ne wata rana ni ma ango ne ni ma ango ne masoyiyata albala farina san take yi fatare da rana akwai tashi sai ta farni rana mai suna ta ci amanata wayo ta ci amanata mai so ta ci amanata yeah DJ Master ne tare da MBM soyayya ya MBM ke yariya kyakkyawa ki ji ni ke da kowa ki gane so da baiwa shi kai mutum ake wa shi bi shi har kushewa shi sa taɓin kwakwalwa shi mai da kai awawa bai gane ko barewa shi sa a yau adawa shi kai da mu harawa shi sa safa da marwa sofa bai fita da tsawa shi sa mutum a rana shi zan hana shi kwana a ran shi na ta kuna to mu daina cin amana yi shi masta ban kiɗa ka je ka zaki lashe ni ko zan zubo fulu ka bar batun farashi zan tsaya biya har ma ta kai ga na ci bashi babu zancen kalmisa akan da babu gashi zan zubo batu na so har ma in daina nishi soyayya kama da kaddara kowa da tashi wani yanzu zashi faɗu wani ko ya tashi wani lokaci wallahi dole in tuno shi tun kuruciya a rayuwa ta so na tashi yariya na so akan ta ne na fara kishi abinda ne da ko amma waɗansu za su kai shi idan ka so mutum ganin ka wallaba kamar shi ko da zan yi zance ba ta son ta shi sai da ta kai MBM ma ba ta son ta gan shi yaudara a so ai ya fi kyautuwa a bar shi a idan mutum ya so ka dan ubangiji ka so shi